Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Taneem Awwal Umar mai Tameem techtube. A yau za mu nuna muku yadda ake searching keyword a Instagram. Da farko za mu shiga cikin Google Play Store domin mu yi downloading Instagram ko mu yi update ɗin shi. Ni na riga na yi kowanne yanzu ga yadda yake na Instagram dai jama'a kusan kowa ya san shi ga yanayin yadda picture ɗin shi yake. Ana sharing, ana sending ɗin hotuna da bidiyo da sauransu kuma ana sada zumunta. To yanzu abin da zai faru za mu buɗe cikin Instagram ɗinmu idan baka yi updating ɗin naka ba ya kamata ka yi domin ka samu latest ɗin abubuwa. Idan ya buɗe ma shi cikinsa kamar haka ga yanayin yadda cikin Instagram yake kowa ya sani. To daga nan ƙasa wajen alamar searching ɗin nan za mu zo mu danna shi. Idan muka danna shi zai buɗe mana bidiyoyi kamar haka da dama za ku ga bidiyoyi barkatai a cikin Instagram. To me ya kamata a yi kai kuma wayannan misali baka da ra'ayinsu za ka zo daga saman nan da aka sa searching sai ka zo ka rubuta. Misali kana son ka yi searching ɗin abubuwa masu amfani kamar ka ce healthy food, healthy food. To su healthy food shi ma'anar wannan keyword shine daga ka sa sunan irin abin da kake so a ranka zai fito ma shi. Kamar ni dai gashi na sa healthy food gashi nan ya bani su kala kala. Healthy food addictions, smooth gashi nan dai da sau da dama wayannan abubuwan su ne za su taimaka wajen gano abin da kake so. To ko da ace kana so ka sa hashtag ne yanzu misali gashi nan na kamo healthy food bari mu shiga healthy food store sai mu buɗe shi. Idan muka buɗe shi gashi nan zai bamu abun da muke nema. Alal misali gashi nan misali mu buɗe wannan vitamin D gashi nan. Idan ko ba wannan kake so ba za ka fito back ka daɗa searching wannan keyword ɗin. Shi ma'anar keyword shine yana sauƙaƙa ma wajen kamo abin da kake buƙata. Misali gashi nan idan wannan bai ma ba healthy food ga su nan abinci masu matuƙar ƙara lafiya. To wannan zai nuna ma ko me kake buƙata a rayuwarka idan ka rubuta shi a Instagram za ka sani. Know your sources gashi nan dai abubuwa da dama Instagram ba sai an ƙara nuna wani ba. To amma akwai waɗanda gaskiya ba su san ma me ake amfani da wannan social media ko Instagram ba. To waje ne wanda ko me kake buƙata za ka samu. In ilimi kake buƙata idan wani engineering ne za ka rubuta za ka iya rubuta engineering. Idan ka rubuta engineering gashi nan zai zo ma za ka zo ka duba gashi nan da muka sa engineering za ku ga akwai mechanical engineering, akwai energy, akwai civil energy daily, akwai civil engineering. To yanzu muna buƙatar misali ina son civil engineering. Kun ga idan kuka shiga wannan bidiyoyin da suka baku ba shi da wani amfani da za ka tsaya kana kallon wasu bidiyoyin za ka ga waɗansu indecent ne wasu shigar banza ma wanda ba shi ka zo nema ba. Za ka ga mutane da dama ba su damu su shiga social media ba. To amma idan ka shiga wannan waje zai taimaka wajen gano irin abin da kake so ko da me kake. Yanzu ga civil engineering nan waje ne wanda ake zane-zanen gidaje da sauransu. To za ka iya shiga ka duba ka gani ko wani project kake buƙata ko ɗan kwangila ne kai. To wannan gu ne wanda zai sauƙaƙa ma wajen ganin wani style wanda kai ma ka iya cewa ai maka. Ko kuma idan gini kake so shi ma nan za ka iya zuwa ka zaɓa a cikin civil engineering. Na wannan engineering ɗin kawai da na sa ta buƙata. Idan ko ɓangaren lafiya kake shi wannan keyword zai taimaka maka. Alal misali bari mu fita mu yi searching ɓangaren ce misali karatun nursing kake za ka iya rubuta nursing. Yauwa kana rubuta nursing gashi nan sun fito nurse. Yauwa gashi nan abubuwa duk abin da ya shafi N na nursing to gashi nan za ka ga ya fito. Ga wani nursing universe gashi nan za ku gan shi gashi nan abubuwa ne mun ga duk abu ne masu amfani. Gashi nan kamar yanzu anatomy of the large intestines gashi nan ga yanayin yadda jiki yake ga yanayin interpretations da sauransu. Gashi nan ma'anoni kamar potassium usually only by 3 to 5 bananas. Chloroquine sound like chlorine. To wayannan abubuwa ne wanda za su taimaka sosai a Instagram za ka ƙaru ilimi ne sosai aka zuba shi a ciki. Ba wai kallo kamar wayannan ka ga bidiyoyi na shirme wanda kawai mutane ne suke
lifestyle ɗinsu to ba shi ya ƙunsa ba. Ko kuma daga nan sama za ka ga gashi nan kamar shopping kake son ka yi Instagram shop. To Instagram shop shi ma za ka iya zuwa ka sayi in kayan jesi kake so gashi nan. Idan ko me kake so ka saya a Instagram za ka saya. To mun gode. Idan yau kuka shigo channel ɗin Tameem techtube abinda muke buƙata shine ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani a wannan channel na Tameem techtube. Mun gode.